wani platform mai suna eBay. Shi wannan platform mai suna eBay ana bada tax ne a cikin shi. Yawwa da farko dai kar ku manta kuna tare da YouTube channel ɗin nan mai suna Waiwaye TV. Yawwa ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku share, sannan ku danna mana like, ku share ga dukkan wani abin ɗin kamar Facebook, Instagram, Twitter da WhatsApp. Mun gode da kallon wannan tashar tamu Waiwaye TV, wadda muke kawo muku platform na samun kuɗi a online a koda yaushe. Kuma dukkan wani platform da zamu kawo sai mun bincike akan shi, mun gwada shi, mun gani, mun tabbatar da yayi. Sannan yawwa da farko zamu shiga cikin Play Store kamar yadda aka saba. Yawwa sai mu danna searching, sai mu download na eBay kamar haka. Kun gashi ya huro sama ma. Yawwa da kun yi searching za ku gan shi misalin kamar haka. Yawwa idan ka gan shi kamar haka sai ka taba mashi installing. In ka duba za ka ga platform din yana da matukar abun nan. Yawwa in ka duba za ka ga wanda suke download din shi mutum miliyan 100 suke download din shi. Sannan daga ɗan shekara 12 zai abin din shi. Sannan kuma wani abin yawa gare shi bai, wani da 40 MB ne, ba zai tsaye maka guri ba. Sannan wanda suka review na shi kusan 4 million suka yi review akan wannan abin, akan wannan platform din. Yawwa za mu jira ya gama, amma kar ku damu, ku zan aje muku link din wannan, abu da a cikin abin ɗinku, a cikin wato description. Kowa dai ya san mene da description. Yawwa da farko kun ga ya gama abun nan. Za mu dawo, za mu shiga cikin namu kamar yadda kuke gani. Yawwa bari in yi log out din nawa domin nuna muku yadda shi wannan platform yake. Wannan abin register wannan platform ba wani mai bane ba. In ka shigo cikin shi kawai zaka sa number wayan kai sai security, daga nan kawai zaka taba abin nan zai abu, sai abin nan sai referral. Kuma referral in dai ka biyo ta wannan link na wannan video directly za ka ga abin din shi. Nan shine home din shi, kun gani abin din shi, kun ga inviting din shi, kun ga yadda inviting din suke, kun ga yadda inviting din suke. Kun gurin tax na ni na riga na yi tax ina yau, za su rika baka 70 na free kenan. Na abin nan kuma za su rika baka tax biyu, shi kuma 1000 ne. Ya tax biyu shi kuma 1000 ne in kai upgrading. Yawwa wannan za su rika baka 350 idan kai na biyu kenan. Wanda kwatan tax din ka gani na farko 1000 ne, na biyu 7000 ne. Za su rika baka 350. Total abin da za su baka DL income a rana, abin da su baka a ga total abin da su baka a gabin ɗinka su baka 1050 naira. In ka duba duk gasu nan wannan platform ɗin yana abin nan sosai. Kuma za ka yi sharing, ka ga yadda za ka copy link ɗinka. In ka zo ka taɓa copy link, za ka copy link ɗinka, za ka tashi da inda kake so. wannan shi ne number in misali kusa da kai mutum yake zai abin ɗinka. Wannan platform yana da kyau sosai, ku jarraba wannan platform, yana da kyau sosai. Yawwa nan nake shirin dakatawa, sai zuwa bidiyo na gaba yadda za a nuna muku
yadda ake deposit cikin shi da yadda ake sharing na link a cikin shi. Mun gode da ziyartar wannan channel namu. Kasance tare da wannan channel namu mai suna Wayoyi TV domin samun hanyoyin making money online da kuma ɓangaren fassara bidiyo katun haka domin yaye muku kewa a domin yaye muku bakin ciki da saku farin ciki. Mun gode. Bisalam.